Alƙali sabon album ɗin da Abdul Diwan yake shirin saka a cikin wannan shekara ta 2022. Abdul Diwan da ya yi shiri kuma ya harzuka domin ya fusata a wajen kawo muku wannan sabon album ɗin da yake shirin yi, wato Alƙali da ya kunshi waƙoƙi da dama sannan da bidiyoyi da dama a cikin wannan album mai suna Alƙali da zai yi magana ne akan abin da yake faruwa a faɗin Najeriya ko kuma ce faɗin duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Almara 24 TV. A yau mu sake dawo muku da wannan shahararren mawaƙin wato Abdul Diwan da ya kasance shahararren mawaƙi, ingantacce kuma kawataccen mawaƙi wanda in har ka kasance kana jin Hausa ko kuma kana son waƙoƙin Hausa to zaka so ka ji waƙoƙin Abdul Diwan, domin Abdul Diwan ya kasance shahararre kuma kawataccen mawaƙi wanda in har ka ji waƙar Abdul Diwan zaka so ta kuma za ka ƙara jin. Abdul Diwan da ya shahara ya fusata sannan kuma ya harzuka wajen kawo muku sabon album wanda yake magana akan wannan rayuwa a wannan lokacin. Album din da sunansa Alƙali, wanda yake shirin saki a cikin wannan shekara ta mu ta 2022. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mu mai suna Almara 24 TV, domin da zarar ya saki wannan album din zamu kawo muku shi kuma za mu saka muku shi a cikin wannan tasha ta mai albarka. Abdul Diwan da ya ci abin da yake faruwa a wannan rayuwa yayi yawa, domin abin da yake faruwa a rayuwa ga tsadar rayuwa sannan kuma ga masifu da suke fitowa ta fitintunu da kashe jama'a da ake yi, ba ma iya tsadar rayuwar ya tsaya ba. To shine ya kokarin ya kawo wani sauyi ta bangaren waka, domin mutane da yawa an ɗauki waka a matsayin mika sako sannan kuma da nasiha da kuma bayyana abubuwa da yawa da abin da yake damun kasar ka ko kuma wani dai abu da yake kawo ci gaba a ƙasa. To shi ya yi ƙoƙarin ya kawo wannan sauyi ne ta wannan ɓangaren waƙa, domin shi ne abin da yake alƙalaminsa kuma makaminsa. Ita dai waƙa ta kasance makaminsa kuma sannan kuma abin yaƙinsa, domin ita waƙa tana sauya abubuwa da yawa daban-daban. To shi ya yi ƙoƙari ta wannan ɓangaren ne domin ya ga ya kawo sauyi ta kowane ɓangare, domin sauyin zai iya, domin in Allah ya taimaka ta wannan sauyin zaka ga abubuwa da yawa sun canja. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha ta mu idan har ka kasance ɗaya daga cikin masoyan wannan shahararre kuma ƙayataccen mawaƙi wanda yake son ya ga ya sauya ƙasa, to ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar nan ta ƙararrawa. Idan kuma har ka kasance ka danna, to ka danna mana comment, domin idan har ya burge ka ko kuma gyaran wani abu da ba a yi ba, to muna masu roƙonka da kai mana comment, domin hakan shine mai bamu ƙwarin gwiwa domin mu san kuna kalla kuma kuna ƙaruwa da abubuwan da muke kawo muku a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Almara 24 TV. Muna masu roƙonku da kuma mana sharing din wannan bidiyo da kuke a cikin group din da kuke da shi na WhatsApp kuma na Facebook, domin hakan yana bamu ƙwarin gwiwa sosai da sosai. Mun gode 'yan uwa.